Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Bismi Allah Rabbi Jalala da kai nake da nufin farawa. Sallama ga Nabiyullahi Muhammadu abin dubawa. Duk masoyin sunnar manzo na kira ka bani kulawa. Zan batu kan Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Farko dai kun ga Sunna TV Hausa ne kun ji babban yare. Hausa ta game duka Afirka bakin mutum kai hada da farare. Yanzu gashi a birnin manzo Hausa ta shiga duka wurare. Sai ku zo ku muraya gidanmu da Hausa in kake ka zama dole. Rayuwa asalin ta ɗabi'a in ta jaru mutum ya jaru. Shi mutum in bai da ɗabi'a za ka gan shi waje yawa. Ya zamo bare mara kima kun ga aikuwa shi ya kwaru. Dan gudun haka Sunna TV take shiri ku taho mu yi kalle. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. In ka duba sai ka ga malam rayuwa yanzu ta gurɓace. Saurayi da budurwa tsoho duk ɗabi'ar su ta susuce. Gashi addini bid'o'i sun yawaita kazamin zance. Sai ku zo mu bi Sunna TV shirin ta shi ya saka ni lale. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. To irin jama'ar da na kirgo baya sai ka kula da irinsu. Su suke muzanta sahabbai kai to dai da irin halinsu. Dukkan da na ce su bi Sunna sai su furta ina damunsu. Kun ga sun bata ba addini sun batar da mutanen kulle. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Ba su kaunar duka sahabbai har da alul baiti iyaye. Sun ka zagi Umar da Sadiku ku duba ‘yan aljanna tagwaye. Yanzu duba mutum mai kunya Usmanu da bai da kawaye. Har jinin manzonmu Aliyu batunsa ne masu ke tsalle-tsalle. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. To akwai wasu wanda wali sun ka bauta wadansu gwale mu. Sun ka kirkiri yin bid'o'i maulidin su nufi shi taɓa mu. Da a ce sun bi Sunna TV za su gane kaɗan a nufinmu. Zuciyarsu tana da nifaka su da Sunna sai fa kwalele. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Kun ga jahilci hatsari ne na faɗa don ku ƙara rikewa. Shi yakan jefa mu a sabo jahili bai gane hanawa. Da yana da sanin addini baya kirkira ko kwarabawa. Kai to dai da irin halin nan in kana ciki ka zama male. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Tambayar da nake so zan mana shin ina muka bar hujja ne. Yaya za a saka kai bauta ba dalili guda kai zaune. Sun fa kafircewa hadisai wai ina suka sami sani ne. Sun ka karyata Qur'ani ma zuciyarsu suke yin talle. Shi ya samu a Sunna TV mun ka ɗauki shiri na kulawa. Tambayoyi kan azumi daga farko wannan babu tsayawa. Duk shiri na kula da ɗabi'a tarbiyya kun gaba mu ajewa. Ga shirin bunayin tafsiri malumanmu muna da dakwane. Dr. Sani mutum mai haiba Bauchi gwalla ga mun karaka shi. Yanzu ga shi korona ta jawo babu shi sai dai mu saka shi. Zai ne a gidansa Kano can Dr. Sani cikin zuri'ar shi. Sannu kin ji fa Sunna TV ayyukan ki abin ayi talle. In ka je ka Abuja minista Dr. Isa Alimu yana yi. Kun ga tafsirin sana'an Nuru zai taho muku ba wani shayi. Dole ne mu saka shi a TV Dr. Isa Ali aka yayi malami
ne ba fadan Allah ya fi ƙarfin mai kulle-kulle. To a Bauchi gidanmu na gado kun ga tijjaninmu iri ne, ga gun tafsiri guruntum ya gabata abin abide ne. Zaka gan shi a Sunna TV ɗan uwa kunna kai zaune dan ka kwashi bayanai gunsa kamar ruwan teku a malale. Can a Alfurkan a Kano kuma man Bashiru muke saurare. Sannu baba masoyin Sunna dan fari mai fesa turare. Yau da gobe a Sunna TV fassarar ka muke saurare. Ja mu je mu baradan Sunna Albashiru idan suka tsode. To tashar mu gwanar albarka duniya fasalanki ta karba. Yanzu ga azumin Ramadana ahira ke tilo muka zaba. Gaisuwa ga fasin dakta garuwa DC na ka kurba. Garuwa DC na ka kurba. Na kuma yi wake Mahamuda na ce da ku Sunna mu makalle. Mun yi murna da Sunna TV yan uwa ku taho mu yi lale.